Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yan uwa, yau ma dai na zo muku da wani bidiyo wanda gaskiya wannan bidiyo na ji daɗin wannan bidiyo, ko ni na ji daɗin wannan platform ta yadda za ka kallon bidiyo za a biya ka kuɗi a cikin sauƙi. Za ka samu kuɗi, za ka samu dala a kullum. Insha Allah kana iya samu dala 5 ta wannan hanyar da zan nuna maka yanzu. Bari mu je ga bidiyon mu. Na shiga platform ɗin. To ɗan uwa, wannan shine platform. Ka gani ana sama? Wancan satin na yi withdraw dala 80, dama minimum withdraw kenan. Yanzu kaga total view naga 27. Kaga a yanzu ina da watching balance, ina da watch balance ina da dala 18.33. ka gani wannan shine platform na. Kaga bidiyo ne za su baka 1 2 3 4 5. ka gani sun ce this video available after 3 hours. To ka gani bayan yanzu awa 3 na yanzu zan sake kallon waɗannan bidiyo kuma za su biya ni kuɗi na. In ya cika dala 80 zan cire kuɗin. ka gani in kana so kai withdraw kuɗi sai ka danna wannan wajen haka, sai ka zo wajen my account. Kaga nan sai ka zo withdraw. Ka gani kaga wajen withdraw kuɗi. Ka gani account da za ka iya withdraw da su: Western Union, Transfer Money, ka gani PayPal. ka gani idan ma lokacin da ka kai yadda za ka cire kudin baka da account, ka yi comment nawa, insha Allah zan taimake ka yadda za ka cire kudin. ka gani kana da dala 150 za ka cire kudin, dala 100, dala 80, dala 150. don uwa ka yi amfani da daman ka. Zan ajiye wannan link ɗin wannan bidiyo, ka shiga ka yi rajista kai ma ka samu wannan kyauta. Zan ajiye wannan link ɗin platform ɗin nan yadda za ku yi rajista. Kawai ta kallon bidiyo kawai ɗan uwa ka yi rajista. Wannan platform yana da kyau. Wannan ba platform bane, wannan legit platform ne wannan. Legit platform. Kuma wannan platform ɗin suna so idan ka ga ba a biya ka ba, to dama ba ka yi rajista akan link ɗin wani bane. Idan suna so, idan har za ka yi rajista kamar wani ne ya turo ma da link ɗin, sai ka yi following nashi. Amma haka kurum ka je ka yi rajista, to idan ba su biya ka ba ma, dama wannan karka ga laifinsu. Kada ku zo ku ce na yi bidiyo akan fake ɗin platform. Dan uwa, idan ka bi doka za ka zauna lafiya kuma za ka samu wannan kyauta. Mu jarraba gaba ɗayan mu. Dan uwa, ka manta ka danna mun subscriber, kai mun like ɗin wannan bidiyo. Na gode.